farin wata, oh, farin wata, farin wata, oh, farin wata, farin wata, oh, farin wata. Yau ne nake sa ran zan bayyana mishi abin da yake cikin zuciyata da ban taba ganin shi ba, amma zuciyata ta kwade ta da son ta gan shi kamar yadda na gaya muku ina son shi. Duk da na san ba zan iya gaya mishi da baki ba, amma zan tura mishi ta cikin sakon wasiƙa ta. Abin da nake so da ku kawai ku taya ni da addu'a. To waki wasa da ikon Allah. Sawai akan tsari kai ne dai muradin dai na kamo da san ka na damu dangata labari a zuciya kai ne soyayya ce ta ka tai tasiri dangata burina kudare rana roƙo Allah na gamo da alkhairi cikin raina tunanina lissafi nake na gamo da mai nuri kai ne dama wanda na gani rannan kana tafiya sawai akan tsari kai ne dai muradin dai na kamo da san ka na damu dangata. Tun da yarinta na ɓoye duka sirrinta na ba ta duk kulawa ta domin ta cimma burinta sai dai na ɓoye fuskata amma ta san ina santa soyayya haɗin Allah rabbi sa na burge ta. Soyayya haɗin Allah rabbi sa na burge ta. Kai ne dai muradin dai na kamo da san ka na damu dangata. Amincin Allah ya tabbata a gare ka ya kyakkyawa mai kyakkyawan halitta mai cike da fikin da azanci.
Na rubuta maka wannan wasiƙa ne sakamakon ba zan iya bayyana maka irin san da na daɗe ina da kwanshi a cikin zuciyata ba. Na shiga wani irin yanayi na rashin sanin ko kai waye, amma yau zan bayyana maka irin san da nake ma. Na tabbata kamar yadda kake so na kasance a matsayin matarka, haka ni ma nake so na kasance da kai a matsayin mijina. Na yi alkawarin zan aure ka. Ni ce taka Diana. Ga zuciyata ki killace ta, ki mata gata masoyiyata. Ƙaunar ki ce ta shiga bana sukuni, shin mai dalilin hakan hakimin bayani. Aminiyata jinin jikina, zuciyata tana miki marhaba, sai da ke komai nauke cin gaba. Masoyiyata ke ce mamallakin komai, sarauniya kike ko na kiran ki ba komai. Kin zama ni na zama ke mai san ki zayan ji mai biya wuya ya bambarin ki san ki yayi min so da so da so. Lafiya? Na yi mamaki matuƙa yadda ka san karin waƙan nan har da kalaman ciki. Ko dai dama ka san waƙar? Na santa. A ina? A gidan rediyo. Gidan rediyo kuma? A gidan rediyo na haɗu da mai waƙar, kuma anan ya bani izinin sake rera waƙar. Da Allah ina zan gan shi, domin na daɗe ina neman shi. Gaskiya bai bani izinin bayyana shi ba, kuma ko ya bani izini ma a yanzu dai ban san inda zan gan shi ba. Sunan shi ɗan gata? Kai ne dama wanda na gani rannan, kana tafiya sawaye akan tsari. Tambayanka nake, sunan shi ɗan gata? Na ɓoye duka sirrinta, na ba ta duk kulawa ta domin ta cimma burinta. Kai ne dama wanda na gani rannan, kana tafiya sawaye akan tsari. Kai ne dai muradin dai, na kamu da san kana damu ɗan gata, ɗan gata. A bar sona kin zamo tawa, shi ranar farin ciki ba a ɓoyewa. Misali ke kin kasance ta nunawa, kuma me za a yi ke bani canzawa. Kin yanta ni na daina rudewa, babbar magana. Wai an yi wannan ɗan gata a makarantar nan yake kuwa? Kuma waye zuciya ta kamu da san shi, kuma a yanzu babu abin da take sha'awa illa ta gan shi. Cap, kina da aiki, ki ai wannan soyayyen da babu ne. Da ke zaniya ta hota ni, kalamin so daure ki min yan mata. Labari a zuciya kai ne, soyayya ce ta ka ta yi tasiri ɗan gata. Labari na zuciya ke ce, soyayya ce ta ki ta yi tasiri yan mata.
soyayya. Yaya na yi alƙawari, insha Allah ba zan auri kowa ba sai kai. Ni dai ban baka shawaran kai ginin mata biyu ba. Kar ka haɗa mu da ita. Ba wani Allah ne ya kama ka dama can kai ginin mata biyu kenan akwai wacce zaka sako. Masu iya magana na cewa barauniyar hanya ba ta bullewa sai dai idan kere na yawo zabo ma na yawo. Kuma na'am amma haka maza suke. Kin ga abin da nake gaya miki ko? Ta yaro ce take mata ta. Allah ya jarabce ni da san ki Ramlat. Wallahi ina son ta sosai kuma kin san Allah aurenta nake so ne. Ka gani kar ka sani a tashin hankali babu ruwa nan. An fa kusa bikinta kuma dan unguwa ne yake son ta. Kaga fa ba zai yi ba. Wannan fa ba wata matsala ce ta tashin hankali ba. Amma umma kina ganin in muka yi haka ba mu ci amanar Abdul Aziz ba. Wannan fa so mun taɓa ne. Haccan so a irin tsabagen hankin neman riba shukar da ya dasa ya sashi faɗa kogin asara irin na butulci. Haccan so. Amma dai kin san ba za ki ci kuɗin namiji ki sha ba ko? Ki da Allah rabu da ƴan iska ƴan bakin ciki masu hasadar banza da wofi. Duk wanda kika ji yana magana a wannan abu in ma dai bakin ciki ne yake damunsa ko hasada. Haccan so tabbas idan mutum ya sai rariya ya san ba ta jimurin ɗaukar ruwa. Haccan so. Ranke dade. To ni ina godiya da kika yadda kika hau motata a matsayin ki na mace mai aji. Yanzu wannan shine karatu. Kawai ka bari mu ga iya gudun ruwan mutanen nan. Zan dauki hijabi na in je in samu mace maman gani. Haccan so. To ita kuma amaryar fa an je me za a siyo mata? To ita amaryar me take so a siyo mata? Waye wannan? Ka samu taɓin hankali ne? Ko ka yi hauka ne? To ba na son ka Abdul. Tunanin me kake haka abokina muke faruwa ne? Baka ga abin da yake faruwa ba? Kai hakuri, na gani kuma kowa ya gani, amma insha Allah za mu ɗauki mataki a kan. Hatta kai munzalin da za ta dinga kawo samari kofar gidan nan. A kan ranar ba abin da ba zai iya. Duk garin nan kana da wani uba wanda ya fi ni? Kaga ba laifin sa bane. Kin kike ɗore masa. Haccan so ya daɗe yana ba shukar abin da ya dasa ruwa domin girbar abin da ya shuka sai dai kash a turka-turkar da ake yi ne a ruwa ce tabbas cin amana da kuma babakere ya yawa a cikin wannan shahararren mai suna Haccan so. Hajiya Ramlat ina gajiya. Na san baki sanni ba ko? Haba malam. Dakata malama Nasiba. Bana buƙatar dogon bayani daga gare ki. Dole sai na yi magana da shi ne? Ina ruwa na da shi? Ka ci fa? Kai ma kin san sha'anin soyayya dole ne sai an yi haƙuri. Haccan so. Abu ɗaya ya gaya mu cewa yana son. Yana so na? Kai duk baka san abin da yake faruwa ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Haccan so ta ina aka kare kuma ta ina za a fara. Mashirin wannan shirin Ahmad Eti wanda ya ɗauki nauyi Ma'aruf Khan wanda ya bada umarni Buhari Muhammad. Haccan so. Misalin karfe 7:30 na dare ku yi subscribing ku danna kararrawa a tashar mata Kura Family TV da bayan mun fara saka muku shirin da zo muku kai tsaye. Madam, wayannan su ne wanda Allah ya ba su nasara akan audition din da muka yi su biyan nan. Wow. Congratulations. You're highly welcome to this company. Mu da nan bamu da matsala kuma ina fata ba za ku ba mu matsala ba. Babu. Okay. Secretary now zai ba ku contract form. Za ku kai shi gida, ku yi studying nashi. A nan za ku gan dokokinmu, kuma kana da naku za ku iya kawo sai mu daidaita. Za ku iya kaiwa lawyanku in har ba ku gane abin da muka rubuta a nan ba. Akwai kuma adadin kuɗin da za mu biya ku a nan wurin. Duk dai abin da ba ku gane ba za ku iya zuwa ku dawo sai mu tattauna tare. So na ba ku nan da 3 days. In kun gamsu da komai sai ku zo mu signing contract and it will be a done deal. Yeah. Congratulations once again. Congratulations. Yanzu madam zan kai su office dina in musu signing sai in ba su sai tafi da shi. Okay, no. Thank you. Sure. Thank you, ma. Sure. Farin wata, farin wata.
farin wata sha kallo mai ɗaukaka goda Allah in haka ba congratulations mutum da yanzu abin da ya rage kawai zan cike musu wannan form din maida musu sun bani nan da kwana 2 zuwa 3 sai maida musu amma da na fara karantawa na ga kai harkar tasa akwai tsauri. To me tsauri a ciki? Dokoki ne suka sa sai ka bi record level ne kuma na ga kudin da suka sama yana da yawa 10 million ba shekara biyu. Sun ce ba zan yi waka ba zan yi wa kowa waka ba zan yi waka komai ba zan je ko ina ba ko biki ko menene dama ni ba zuwa nake ba amma wai ba ni da abin da zan iya yi sai abin da suka tsara. To ai record label dama ai duk abin da kaga in so samu ne kuma ni a dauka ta record label har sai tara su za su gaya ma irin wacce za ka sa askin da za ka yi masu za su baka ba ma wucin zuwa biki bane kai da sauki ma. Lalle abin da ba ka san kaɗan ya rage mu samu matsala da sarki kai ma in kaga wulakancin da yake wa mutane a wurin nan wallahi sai abin ya baka ni mamaki ni bai tsamana haka kaga to ai kai ka gode Allah da bai jama masifar da aka hana ka yin audition din ba a ja ba to ai can shi da kaga mutumina nasara fa ta zama sai dai fatan Allah ya shiga al'amuran kawai. Ai na ga kamar za mu samu matsala da gayan nan a gurin nan ne. To ai abinda baka sani ba kai fa da waƙar ka da tashi ba dai bane. Kai da kake waƙar nana yi shi fa dan hip hop ne. Mun yi haka ke. Mun yi haka yayi kudu kana arewa. To in na koma hip hop nan fa me zai kai ka? farin wata farin wata sha kallo mai ɗaukaka goda Allah yin haka ba laifi ba. Farin wata sha kallo mai ɗaukaka goda Allah yin haka ba laifi ba. Ya samu abun ka rike na ka yaushe da jin daɗi wani ya samu wani ya samu kai yaya ya haƙuri da Allah na aje ka na biya da motan wanki ne wallahi. To in ban da abin kai mene ina ruwana da mota ni kaga file kawai nake jira. To ai wajen ya kamata kakka manta fa mutum ne kai mai girma suna ɗaukar ka da girma to ya kamata ka je da mota saboda ta siyan maka mutunci a gurin kakka dawo da kanka ba ya kamata ka tafi da ita. To Allah ya bada sa'a. Tana gode. Shikenan. Sai na dawo. To ba damuwa sai ka dawo. Amma fa ka kwantar da hankalinka abinda na gaya man nan in ka je kai kawai. Ai hakan. farin wata sha kallo mai ɗaukaka goda Allah yin haka ba laifi ba. Farin wata sha kallo mai ɗaukaka goda Allah yin haka ba laifi ba.
We all welcome you to Arewa Global Records. Ganga tafa, har yanzu bai zo ba? Okay, bari san kira shi. Okay. Ya kuke da ita? Yayana ne. In waka ce? Kanwata ce. Dan ba mu waje, mu dan duba ta. To ina ga mu dan mishi afuwa ko sai mu dan jira shi kaɗan. Ne biya makara ne. Ka kara gwadawa ko zai ɗauki waya. Halo, ƙangata, ina ta kiran wayar ka baka ɗauka. Lafiya? Zan zo wallahi, ku dan bani dan lokaci kaɗan, na dan samu matsala ne. To shi ke sai ka zo. Ya ce ga shi na zuwa, amma yau uzuri yanzu na zai zo. Doctor, ya condition ɗin ƙanwata da Allah? Apparently it's fine. Mana son yi magana da kai, yana ofis ne. Za ka iya zuwa kanta. Idan ka je za ka sami yana za ta baka biya. To. Na gode da na gode. Me yasa ba za ki iya koma gida ba? Kawai ba zan iya koma gida ba. Amma sai dai idan za ka taimaka min, to zan koma gida. Hello Diana. Dangata, wai kana ina ne? Kai fa kadai ake jira. Idan fa baka zo gurin nan ba da matsala. Ku yi haƙuri, ya kira ni ai na gaya masa dan wani uzuri ne a gabana. Ina nan zuwa yanzu dan Allah ku yi haƙuri. To shikenan, dan Allah ka gama abin da kake yi sai ka zo. Muna jira.
Kai ne? Tambayar ka nake. Kai ne? Ni ne. Ku shigo. Isa. Yes. Take this guy out and deal with him sovietly until he tell you why he raped my daughter. Rape? Yes. Rape? Rape kuma? Sai ya ga muku dalili. Ba haka muka yi da ke. Isa. Ya mutu ba. Come on. Tsaya. Ba haka muka yi. Step out. Isa. Me yasa kai mata fyaɗe? Ni bane. Ka faɗa gaskiya a kyale ka. Me yasa kai mata fyaɗe? Wallahi ba ni bane. Oga, ka gane ne? Wannan fa ba zai faɗa mana gaskiya ba, ka bari sai mun masa dukan da ya zama baya motsi tukunna. Ku ci gaba. Oga, gayan nan fa ya suma. Bash, ku sa masa ruwa. In ya farfado ku dasa daga inda kuka tsaya. Amma yaushe da banka da shi? Wallahi tun shekaran jiya in gaya ma na ɗauki mukullin mota ta na basa na ce gashi je dan kar ma a raina san gaya ma tun shekaran jiya nan shiru nake ji. Amma kada ganin ba hatsari ba? Ga waya in hadari ai za a kira waya. Kamfanin su ba, ka ji ka bincika ko da za a samu wani labari daga wajen su? Kamfanin ma na kira baya nan. To ina ganin abin da ya kamata mu yi anan shine ni zan ɗora labarin a YouTube channel ɗina in kuma sa phone number ina in sanar ko da za mu iya samun labarinsa. Kai kuma sai ka je gidan TV haka sai ka sanar musu. Gaskiya wannan shawara ce mai kyau, ina ganin hakan ya kamata. Kawai ni na ganin ya kamata a ce ma wannan yaron nan. Tunda na ga su biyu ne kuma an ɗauki mace. Kuma haka ne ma akwai yadda bishi ma iya waƙan ma. A'a, bai kamata mai haka ba. Yaron nan fa yana da talent sosai. Ni har yau ban taba jin mai irin tun nasa ba. Wato madam ni a halin da ake ciki yanzu ma na bada cigiyan shi. Saboda ƴan uwan shi su karan kansu ba san inda shi wannan mawaƙin yake ba. Kuma ni tun da nake jin waka a garin nan gaskiya ban taba jin mai irin wakan nan ba. Saboda in na ji wakan bawan Allah nan wallahi ji nake yi kamar irin abun da yake faruwa a duniya ne yake bayyana mana. So dole a nemo yaran nan. Shi ne kawai ni magana na da nake gani. Because abubuwan da ke ofis ɗin yanzu yana sauka yanda abu ya kasance da ba haka yake yanzu ba. So ya kamata mu nemo yaran nan gaskiya. Ɗabi ku ya canza ra'ayin shi ne bai san aiki tare da mu. Kai nike zargi akan yaron nan. Anya ba matsalar ku da yaron nan bane ya hana shi zuwa. Kai da ban na fahimce ka. Ka tsani na rayuwa. Ba ka so na cikin wannan kamfanin. Kakkare na mana wayo fa. Kai ka faɗi a gaban mutane. Da wannan yariyar tana nan da ta zo nan ta ba da shida. Ka faɗa mana gaskiya ba. Ka ji? Alkamis yana da ɗumbin masoya amma ba a san shi a fuska ba. Sai dai
an san sunansa, masoyansa kuma sun daɗe suna jiran ranar da za su ga fuskarsa. Alkamis ya bar gida inda zai haɗu da abokanan sana'arsa. Tun daga lokacin ba a ƙara ganinsa ba. Ana roƙon jama'a ga duk wanda ya ga wannan mutum ko yake da wata masaniya da a tuntuɓe mu a lambobin wayarmu kamar haka. Hello, salamu alaikum. Wa alaikum salam. Kana magana da tashar fim asusu da ke YouTube channel. Yauwa, dama na ga wannan namba ne akan wani hoto da aka yi posting yanzu. Ana cigiyan wani Alhamis ko? Ka san shi ne? Kamar shekaran jiya waccan ya zo asibiti na. Shi da wata yarinya. Ina ne asibitin naka? Chasir Hospital ne. Ok, ga nan zuwa yanzu. Ok, ba damuwa, in ka zo ka kira ni. Ya kawo wata yarinya wannan asibitin. Ya mata ciki. Ya kuke da ita? Yayana ne. To, yanzu ina ƙoƙarin a sanar da yayanki domin ya kamata ya sani. A'a, Dakta. Don Allah kada ka sanar da shi. Me yasa ba so a sanar da shi? Don shi ba yayana ba ne ba, saurayina ne. Saurayinki? Idan ka sanar da shi, zai sa a zuban min da ciki. Ina zaton kamar yayi niyyar sai yayi ta zubar ne ba ta zubar da cikin ba. Sai yunƙurin ya kashe ta, ya turo ta daga sama. To shi ne sai ya kawo ta asibitin nan akan treatment ɗinta. Kai, ni fa abin yana bani mamaki wallahi. Ka ganci shiru amma wai ya mai 'yan mutane ciki. Ni ma abin yana bani mamaki sosai. Amma ba ni shawara ya zan yi da wannan labarin da na samu. Mu je wajen sarki. Ka ba shi wannan labarin, na san zai ji daɗin ya ji wannan labarin. Me ke tsakaninsu? Akwai jagwal. Wallahi akwai jagwal abokina. Wallahi tallahi kana kai mai wannan aikin na san za a kore shi a inda yake. Ni kuma za a ɗora ni a matsayinsa. Saboda ko a gasan ni na zo na biyu kuma in ba dan shi ba da ni za a ɗauka za a sani a wannan record din. Amma kaga abin da ya faru yanzu nan. Ka ce za mu samu kuɗi sosai kenan. Alhaji kai dai ka je ka same shi ka ba shi gaji abin da zai faru. Wallahi tallahi kai Alhaji za mu ja kaya na. To mu je mana. Ku shiga. Na'am. Ai wannan ba maganar ji bane ai. Wannan maganar banza ce. Dala tsaya. Na yi baki ina zuwa zan kira. Zan kira ki ba ina zuwa. Sannu ku. Na san baka gane ne ba. Ni ne muka zo audition ɗin kamfanin ku kuka samu matsala da wani daga cikin mu. Okay, yes, na gane. To ai an ce ya bata. To ko kuna zargina ne wa? Ba ni zargin ka cikin mu. Wata aja muka kama ka. Haja? Okay, ina jin ku. Kwana mai odiyan nan ya ji da. Ya kawo yarinya wannan asibitin. Ya mata ciki. Ina zaton kamar yayi niyyar sai yayi ta zubar ne ba ta zubar da cikin ba. Sai yunƙurin ya kashe ta. Ya turo ta daga sama. To shi ne sai ya kawo ta asibitin nan akan treatment ɗinta. Wow. A yanzu ne samu makamin da zan kama yaran nan mace kuma abin da nake so. Nice one. Ina son dora odiyon nan ne akan hotunansa. Saboda bayyana ma duniya cewa yin mutu yarinya ciki. Ya so ta cire ba ta cire ba. Ya so ya kashe ta. Yanzu haka ma ya gudu. Sun halin da yake ciki ba. Really? Wow. Kai, amma ka burge ni ba. Okay, to shikenan.
ka je ka yi duk abin da za ka yi yanzu, duk wani shirye-shirye ka je ka yi shi. Zan baka 1 million naira. In ya so idan ka gama aikin sai in cika ma 500,000. Ba la account number ɗinka. Yes. Farin wata sha kallo mai ɗaukaka goda Allah in aka ba laifi ba. Farin wata sha kallo mai ɗaukaka goda Allah in aka ba laifi ba. Yaya na yi alƙawari, insha Allah ba zan auri kowa ba sai kai. Ni dai ban baka shawarar kai ginin mata biyu ba. Kar ka haɗa mu da ita. Ba wani Allah ne ya kama ka dama can kai ginin mata biyu kenan akwai wacce zaka sako? Masu iya magana na cewa barauniyar hanya ba ta bullewa sai dai idan kere na yawo zabo ma na yawo. Umma, na'am. Amma haka maza suke? Kin ga abin da nake gaya miki ko? Ta yaro kyau take ba ta Allah ya jarabce ni da san ki Ramlat. Wallahi ina son ta sosai kuma kin san Allah aurenta nake so ne. Ka gani kar ka sani a tashin hankali babu ruwa nan. An fa kusa bikinta kuma dan unguwa ne yake son ta. Kaga fa ba zai yi ba. Wannan fa ba wata matsala ce ta tashin hankali ba. Amma umma kina ganin in muka yi haka ba mu ci amanar Abdul Aziz ba. Wannan fa so mun taɓa ne. Haccan so a irin tsabagen hankin neman riba shukar da ya dasa ya sa shi faɗa kogin asara irin da butulci. Haccan so. Amma dai kin san ba za ki ci kuɗin namiji ki sha ba ko? Ki da Allah rabu da ƴan iska ƴan bakin ciki masu hasadar banza da wofi. Duk wanda kika ji yana magana a wannan abu in ma dai bakin ciki ne yake damunsa ko hasada. Haccan so tabbas idan mutum ya sai rariya ya san bata jimirin ɗaukar ruwa. Haccan so. Ranke dade. To ni ina godiya da kika hau motata a matsayin ki na mace mai aji. Yanzu wannan shine karatu. Kawai ka bari mu ga iya gudun ruwan mutanen nan. Zan dauki hijabi na in je in samu tumaman gani. Haccan so. To ita kuma amaryar fa an je me za a siyo mata? To ita amaryar me take so a siyo mata? Waye wannan? Ka samu taɓin hankali ne? Ko ka yi hauka ne? To ba na son ka Abdul. Tunanin me kake haka aboki na muke faruwa ne? Baka ga abin da yake faruwa ba? Kai hakuri, na gani kuma kowa ya gani, amma insha Allah za mu ɗauki mataki a kanka. Hatta kai munzalin da za ta dinga kawo samari kofar gidan nan. Akan ranar ba abin da ba zai iya. Duk garin nan kana da wani uba wanda ya fi ni? Kaga ba laifin sa bane. Ke kike ɗore masa. Haccan so ya daɗe yana ba shukar abin da ya dasa ruwa domin girbar abin da ya shuka sai dai kash a turka-turkar da ake yi ne a ruwa ce tabbas cin amana da kuma babakere ya yawa a cikin wannan shahararren mai suna Haccan so. Hajiya Ramlat ina gajiya. Na san baki sanni ba ko? Haba malam. Dakata malama Nasiba. Bana buƙatar dogon bayani daga gare ki. Dole sai na yi magana da shi ne? Ina ruwa na da shi? Ka ci fa? Kai ma kin san sha'anin soyayya dole ne sai an yi haƙuri. Haccan so. Abu ɗaya ya gaya mu cewa yana son. Yana so na? Kai duk baka san abin da yake faruwa ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Haccan so ta ina aka kare kuma ta ina za a fara. Mashirin wannan shirin Ahmad Eti wanda ya ɗauki nauyi Ma'aruf Khan wanda ya bada umarni Buhari Muhammad. Haccan so. Misalin karfe 7:30 na dare ku yi subscribe ku danna kararrawa a tashar mu ta Kura Family TV da mu bara saka muku shirin da zo muku kai tsaye.